Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo. To kamar da yadda aka saba a yau ma mun kawo muku sabon bidiyo ne na yadda za ka samu kuɗi online. Da farko idan kai baƙon zuwa wannan channel ne, ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen bidiyo da kuma ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo muku sababbin bidiyoyi. To kamar dai yadda kuke gani nan shine cikin wannan website ɗin na social, sannan kuma wannan website ɗin idan ka yi rijista a cikin minti 10 ga su kankuna nan suna sauka a hankali a hankali, za ka samu dala 25. Dala 25 idan ka canza ta a kuɗin Najeriya tana ɗaukan naira 10,434. To bayan ka gama yin rijista za su baka dala 25 a matsayin welcome bonus. Bayan ka yi rijista complete sun baka wannan dala 25 ɗin, to yanda za ka yi ka samu kuɗi shine za ka na sharing ɗin referral links ɗinka a WhatsApp da social media kamar irin su Facebook da dai sauransu. To idan kana wannan sharing ɗin duk wanda ya clicking akan links ɗinka za su baka dala 2. Sannan kuma idan ya ƙarasa ciki ya yi complete rijista shi ma za su ba shi dala 25 sannan kai kuma za a ƙara ma dala 10. Sannan kuma sai hanya ta biyu ta yanda za ka samu kuɗi a website ɗin nan. Za ka je za su ɗan ma wasu 'yan tambayoyi kana amsawa, suna ma tambayoyi kana amsawa. To a nan duk tambaya ɗaya idan suka ma nan ma za su baka kuɗi. Yanzu ga shi nan dai ka do survey, test app da dai sauransu. Ga wani rubutu na yana kawowa a sama, ka ga wani ne ya cire kuɗi dala 400. To za ka ga suna kawowa a nan, su kuma wannan sun bayyana cewa cire kuɗinsu ba wai sai ƙarshen wata ko kuma wani lokaci da za su ƙayyade ma ba. Za ka iya cirewa a kowane irin lokaci. To yanzu bari mu shiga wurin da aka rubuta claim S20 ɗin nan, yanzu ga shi nan mun shiga saboda na ga lokaci na sai tafiya yake, bari ni ma na samu na yi rijista. To idan ka shiga wannan wurin claim to $25 ɗin nan, to kai tsaye zai kawo ka wannan fuskar. To a wannan fuskar ne za ka yi complete rijista. Bayan ka gama cike bayananka a wurin terms and bayan ka gama rijista ka danna sign up, to kai tsaye za su kawo ka wannan fuskar. To wannan fuskar ita ce dashboard na wannan website ɗin na People Power ko kuma ka ce social. Sai kuma yanda za ka yi withdraw. Ga shi nan in ka kula na nuna ma gurin da aka rubuta set of payment. To da zarar ka shiga zai nuna ma wannan fuskar. A nan ne za ka yi cike-cikenka na yanda za a turo ma kuɗin. Yauwa mun gode.